sako mai matukar muhimmanci musamman zuwa ga 'yan uwa 'yan Tijjaniya na jihar Gombe da kuma 'yan uwa ma'abota mabiya maza Ahlul-Baiti wato 'yan Shi'a na jihar Gombe. Wannan sako ne zuwa gare ku kai tsaye, kuma ina so ku Allah ya sa ku saurari wannan sako nawa da kyakkyawan da buɗe zuciya da kyakkyawan tunani. Kwanan nan wani professor ya fito a nan jihar Gombe, wani professor wadda ɗan izala ne, bawahabiye ne, kuma a ƙasar nan ya rike mukami mai girma a ƙasar nan wanda ya kamata a ce ya taimaki dukkan musulmi na kowane bangare ba bangaren sa kadai ba. To amma dai abun mamaki har ya gama shekarun da zai a wannan mukami da aka bashi na gwamnatin tarayya, har ya sauka babu wani abu da za a nuna kwaya ɗaya wanda ya yi wa 'yan uwa 'yan Tijjaniya na ci gaba ko na taimako. Babu wani abu kwaya ɗaya da ya yi wa 'yan uwa 'yan Shi'a na ci gaba ko na neman taimako da suka nema, tare da cewa dukkansu su ma 'yan ƙasa ne kuma suna da haƙƙi a cikin dukiyar ƙasa. Amma bai musu komai ba, sai dai ɓangaren da yake da alaƙa da su wanda aƙidarsa ce Wahabiyawa. Gaskiyar Al'umma TV, labaru da ɗumi-ɗumi. Ku yi mana subscribe kana ku danna ƙararrawa. Mun gode. Hakika wannan ka tabbas ya yi musu, kuma mun ji mun gani. Yana ɗaukar nauyin tafsiransu duk shekara har ya sauka, yana ɗaukar nauyin karatukan mutanensu a wurare da dama, yana yi musu abubuwa da yawa. Amma babu wani abu kwaya ɗaya da za a nuna a ce yau gashi yawa 'yan Tijjaniya na jihar Gombe ko kuma 'yan Shi'a na jihar Gombe, tare da cewa kuma duk da wannan abun da yake wato ɗan jihar ne, amma waɗannan ɓangarori biyu ba su amfana da komai da zamansa da ya yi a mukamin da ya samu a federal government ba. Wannan kenan. Sannan 'yan mutanenmu na jihar Bauchi, wadda mun sani a cikin kashi 10, kashi 9.5 da kuɗin jihar Bauchi ya yi tafi karatu, da kuɗin jihar Bauchi aka masa duk abin da ya masa ya zama abin da ya zama. Amma babu wani ɗan jihar Bauchi ɗan Tijjaniya ko kuma ɗan Shi'a da ya mora daga shugabancin da ya yi da riƙon mukamin da ya yi. Duk abu in ya tashi ɓangaren su na aƙida su yake yi wa. To yanzu ya fito takara na neman gwamna a wannan jiha ta Gombe. To alhamdulillah, dama shi komai wa'adi ne, lokaci ne, to lokaci ya zo. 'Yan Tijjaniya da kuke jihar Gombe da 'yan Shi'a da kuke jihar Gombe, ƙalubale a gare ku. Ku sani siyasa gaba ɗaya ana yin ta a duniya ne, a duniya ake moranta. In an je lahira kowa ta kansa yake yi. Da haka mutumin nan da bai yi muku tun a duniya ba, lokacin da kuke neman ya taimake ku da masallatai, ya taimake ku da makaranti, ya taimake ku da admission a wurare da yawa, bai yi ba. Saboda ya ganin ba ku da wani amfani. Sai yanzu kuma da ya ga kuna da amfani, sai ya fito takara kuma yake nema kowa ya zaɓe shi a Gombe, da 'yan ɗariƙa da 'yan Shi'a da 'yan Izala. To wannan kada ku yarda da wannan. Abin da muke so mu jawo hankalinku, ku sa 'yan uwa su yi katin zaɓe, ku duba wanda ya cancanta, wanda zai kare martaban mutuncinku da aƙidarku da addininku, wanda zai haɗa kanku ba wanda zai jawo rabuwan kai ba, wanda zai sa a samu zaman lafiya a ƙasa da jihar, shi za ku zaɓa. Amma duk mutumin da a baya bai san da ku ba, bai muku ba, sai yanzu da ya fito kuma yake nema ya haɗa kai da ku, to kar ku yarda da wannan. Mun ga wasu 'yan Tijjaniya suna shanshanan sa, to wannan kuskure ne. Ku gane cewa wallahi idan ya hau, wallahi babu abin da zai banda mai da ku baya da taka ku, ya daga aqidarsa ya nuna ita ce mowa ake cewa ko. To raka muna kira ga 'yan Tijjaniya na jihar Gombe da 'yan Shi'a wanda suke jihar Gombe, ku yi katin zaben ku zabi nagari wanda zai rike muku amana, wanda zai kula da addinin ku, ya kula da mutuncin ku, ya kula da ranku, ya kula da kasan ku, ya kula da aqidar ku, kuma wanda ba zai ci amanar ku ba. Amma wannan mutumi da ya fito yake neman yanzu ku zabe shi, kar ku yarda da shi. Wallahi tallahi ba mutum ne nagari ba. A baya yayi me yayi muku? Yau babu wani abu kwaya ɗaya da za a ce ga abun da yau 'yan Shi'a ko kwaya ɗaya wanda yau 'yan dariƙan Tijjaniya ko sauran dariƙun sufa babu. Kuma su ma 'yan ƙasa ne kuma suna zabe. Sai yanzu ne ake neman ƙuri'a su? To ba za mu yarda ba. Muna fata Allah ya kawo mana jagora nagari. Allah ya zaɓar muku mutanen Gombe, Allah ya zaɓar muku jagora nagari. Haka ko ina a jihohi Allah ya zama da mu lafiya. Duk wanda zai kawo fitina cikin jagorori wanda za a Allah ya mana maganin sa, Allah kare ba shi daman tsayawa, alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya zama da kasar mu lafiya, Allah ya sa mu fuskanci Ramadan lafiya, alfarma annabi sallallahu alaihi wasallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Arewa mutane zai ka ce 'yan bakin uwa yau ko uwarka ta tsine ma albarka. Mutumin da zai zo ya ci muku biliyoyin kuɗi a baku ya cinye ya zalunce ku saboda ya ɗauke ku dabbobi, ya zo ya haɗa ku ya ɗauki omo clean na 150 guda biyu, a ɗauki zankaleliyar mace ta tsaya da shiga irin ta addinin musulunci, amma a nuna mata akuya mata fita daraja. Ko akuya ka ba kyautar omo ɗan shagiya?
Allah ya tsine wa azzalumai. To yanzu haka za ku ƙara rayuwarku, shi yasa ake ga mu ku zaɓi shugabanni na gari, ku zo ku zaɓi tsinannu. Yau in ba tsinanne ba, babu ci gaba, babu tallafa rayuwar al'umma. Sai ka zo ka yaudari al'umma ka ɗauki omo wanda ya nuna cewa su a cikin ƙazantar talauci suke. Sai ka ɗauki omo ka ba su. Har yanzu 'yan arewa ya kamata ba ku zauna ku yi nazari. Billahi da zai ku zama ya kamata ku kuna son waɗanda kwata-kwata ba sa ƙaunar ku. Yanzu wannan omo kilin ɗin da ya zo ya raba, zai je ba wa kyautan omo da kilin ɗin zai je babansa ko mamarsa ya ba sa. Zai je ba wa ƙanwarsa kyautar omo kilin, zai je ba ƙanwarsa. Kai wannan ɗin da uwar kai sai ka ce giginya, za ka ɗauki wannan omon da yanzu ja'ojin nan ya baka wannan omon ka kai wa tsohuwarka? Ba ka ba. Amma kun saka talaka cikin bakar talauci da yunwa. Shi wannan ba ma daga taliyar ya fara ba, shi daga omo ya fara. Ga 'ya'yan ƙazamai. Sai ku gane, sai ku gane, ku riƙe mutuncinku, ku riƙe darajarku. Yanzu wannan akwai cin mutuncin da ya wuce a zuwa ɗauki omon ma biba ba ma kilin ɗin ba ma, omon ma biba a raba wai honorable ja'oji. Juji dai, a yau sai da juji. To inda 'yan arewa ba ku farka ba, za ku zauna an mai da ku dabbobi, an mai da ku 'ya'yan tumaki. A haka za ku yi rayuwa har duniya ta naɗe, Allah sai dai zuba muku ido. Saboda sai ka tashi ka nuna cewa ba mutum ne zai yi maka ba, Allah ne zai yi maka, ka tsaya ka zaɓi na gari ya fi maka. A nan ne Ubangiji zai gane ka san yana da daraja. Kai, arewa an samu matsala. Billahi lazi la ilaha illa huwa, arewa an samu matsala. Omo kilin a zo a ɗauke ku, wai an ba ku omo kilin wai kafin wani alherin ya zo. To in ya zo ka wa tsohuwar ka alherin. Iya, kun ɗauki talaka sai ka ce jaki, ko da yake hima talakan da hi da jakin wani lokaci ba su da maraba. Yau in ba kai da jaki ba ku da maraba ba, kullum in ka ba hanyar nan sai an naushe ka an tsita ma yau, kuma ba gatan wata hanyar ba ka ba ya ka bi wannan. Daƙiƙan banza, daƙiƙan wofi, ku zo ku ci gaba da karɓan omon. 'Ya'yansu kuma na siya musu jiba-jibai, ku ci gaba da karɓan omon tunda ku daƙiƙai ne. Wannan shine abin da muke ɗauke da shi a yanzu daga tashar Gaskiyar Al'umma TV. Sai zuwa jimawa za ku ji mu ɗauke da waɗansu zafafan labaran domin ku. Ku biyo mu domin samun sababbin labarai na yau da kullum, rahotanni da bincike na gaskiya, shirye-shiryen kaniwo da jarumai, nishaɗi da ilimi ga matasa da manya. Ku yi subscribe, ku danna ƙararrawa, ku kasance cikin sahihan labarai a harshen Hausa. Gaskiyar Al'umma TV, farin cikin kowa.